kamo sashen Hausa na BBC akan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu kasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan kun yi lafiya cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na yanzu za ku ji 'yan sanda a jihar Minnesota ta Amurka na ci gaba da farautar wani dan bindiga da ya harbe wata 'yar majalisar dokokin jihar, wato 'yar jam'iyyar Democrat, tare da mijinta da kuma wasu mutane biyu da ya raunata. Dubban mutane na halartar gangami a faɗin Amurka a wani abu da aka bayyana a matsayin gagarumar adawa da Donald Trump tun bayan hawansa mulki a watan Janairu. Firaministan Isra'ila ya yi barazanar kai wa wuraren da ya ce na ƙarƙashin ikon Ayatollah a Iran hari yayin da ƙasashen biyu ke musayar wuta ta sama. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da samun rahotannin kai hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar, gwamnati ta ce ana samun gagarumar nasara a yaƙi da matsalolin tsaro. An cika alkawari, an ka duba wuraren da muke aiki ai tarayyar jami'an tsaro ne. Hanyar Abuja zuwa Kaduna ko 12 dare za ka iya bi lafiya lau. Haka birnin Gwari zuwa Kaduna ko Gusau zuwa Jibiya da dai sauran hanyoyi da yawa. To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na gani mana hanya, muna tafa da amsoshin takardunku, amma da farko ga labarin duniya. 'Yan sanda a jihar Minnesota ta Amurka na ci gaba da farautar wani ɗan bindiga da ya harbe wata 'yar majalisar dokokin jihar ta jam'iyyar Democrat tare da mijinta, sannan ya kuma raunata wasu mutane biyu. Mutumin, wanda ke sanye da kayan 'yan sanda, ya harbe Melissa da Mark Hotman a gidansu da sanyin safiyar yau Asabar, a harin da aka bayyana a matsayin shiryayye. Jim kaɗan kafin harin an harbi wani ɗan jam'iyyar Democrat na jihar ta Minnesota, John Hoffman, da matarsa, to amma sun tsallake rijiya da baya kasancewar raunin da aka yi musu a harbin bai yawa ba. An samu wata alama da 'yan sanda suka bayyana a matsayin alamar wuraren da mutanen da ɗan bindigar zai kai wa hari a cikin wato motar maharin. Shugaba Donald Trump ya ce ba a lamunci irin wannan tashin hankali a Amurka ba. Dubban mutane na halartar gangami a faɗin Amurka a wani abu da aka bayyana a matsayin gagarumar adawa da Donald Trump tun bayan hawansa mulki a watan Janairu. Ana shirin gudanar da zanga-zangar a birane 2,000 a faɗin ƙasar. Masu shirya zanga-zangar sun ce rana ce ta bayyana rashin amincewa da yadda gwamnati ke take haƙƙin 'yan adam. An shirya zanga-zangar don ta zo daidai da faretin soji a babban birnin ƙasar na bikin cika shekaru 250 da kafuwar sojojin Amurka. Bikin zai iya zuwa rana guda da zagayowar ranar haihuwar Donald Trump. Firaministan Isra'ila ya yi barazanar kai wa wuraren da ya ce na ƙarƙashin ikon Ayatollah a Iran hari, yayin da ƙasashen biyu ke musayar wuta ta sama. Benjamin Netanyahu ya ce har yanzu ba a ji komai ba. Kafofin yada labaran Iran sun ba da rahoton wata mummunar fashewa bayan harin da jiragen yakin Isra'ila suka kai akan wata matatar mai a kudancin wato tashar jiragen ruwa da ke Kangan. Manyan kwamandojin sojin Iran biyu da masana kimiyyar nukiliya 3 Isra'ila ta kashe. Israel is continuing to hit nuclear facilities and Iran's air Wakiliyar defenses. BBC ta ce Isra'ila na ci gaba da kaiwa cibiyoyin makaman nukiliya da sojin saman Iran hari, kuma ta ce a yanzu tana da 'yancin ɗaukar mataki a sararin samaniyar birnin Tehran. Shugaban Iran ya ce za a ƙara mayar da martani mai tsanani idan har Isra'ila ta ci gaba da kai har-haranta. Kuna shan labarin duniya daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Iran sun ce babban mashawarcin jagoran addini a Iran ya mutu sakamakon raunukan da ya samu yayin harin da Isra'ila ta kai ranar Juma'a. Kafin wannan lokaci, Ali Shamkhani ya shugabanci Majalisar Koli ta tsaron ƙasar ta Iran, kuma guda ne daga cikin fitattun mutane a Iran da aka kashe a baya-bayan nan. Jami'ai a arewa maso yammacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce an sake gano wasu gawarwaki 26 daga wani mummunan hatsarin jirgin ruwa. Adadin waɗanda suka mutu a yanzu ya kai 60. Hatsarin ya afku ne a tafkin Tumba ranar Laraba yayin da wasu mutane suke kan hanyar su ta zuwa jana'iza.
Wani jami'i ya ce wasu kwale-kwale 3 da aka haɗe wuri guda ne suka nutse. Bayan hawansa mulki a shekara ta 2019, shugaba Felix Tshisekedi ya yi ƙoƙarin inganta tsaro da kuma kare afkuwar haɗura a hanyoyin ruwan ƙasar. To sai dai al'umma da dama sun yi watsi da wannan yunƙuri. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.